wasu ga sunna ba a san wani ya shaye wallahi na gaji ya kai da babban mai gida kai ma ai babban mai gida ne Kafin babban mai gida na fiye wata na. fiye wata a ina fiye watan ka yawwa ka mata fiye watan kan karo fiye watan wata ki sha ba da gaske karo guda uku dan karo mana guda daya lalle bai wata ne Yana da sanyi wani azumi. ana zai shanye miki ruwan nan kaga haska mata wanda ya shanye ruwan nan wallahi ne kameraman ne Yaron ka shanye min ruwa. kameraman ne barawon ruwa tunda na ban hada ni da rana sai wani da tuye shi yawwa a ga wannan ba ruwa ban jari ma da so ni ba na son ga kuna aljadin mai yan sai ni ku ba ni ku ba na sha ba Kuma da sauri mana. haka ba ni na gama ai Kada ta a bakin nan ina ganin za mu shiga za mu taka. yawwa shine na ce dan shiga cikin dan shiga cikin Allah shi ke mare yin gawa bishara ga shi da shara wannan ba har shugaban kasa kai wannan na gane bari karanta mana kana ji ko na farko dan da mare yake ma kana ji ko abu na farko abin da ya soma faruwa alhaji ne zai fito daga cikin nan gita to shi kenan to ya zo towa ka gane ya biyo ta nan sai shi ganin maryam da ita da saurayin nan shi kuma wannan dan gidan wancan alhajin ne talaka sai shi ganin shi anan suna hira sai girgiza kai yana girgiza kai na gama kawai shikenan sai wuce cikin gun alhajin da ya je gun alhajin kawai sai suka gaisa suna gaisawa sai ya ce mai da Allah ya maza je karɓi takardar rumfan nan kafin ya gama sai maryam sai ta zo sai ta yi go cikin gida sai ba mai wani bako ne ta dan kama da alamun mara gaskiya kawai shikenan ta ba matsala ya maza ki wuce ciki sai ta wuce ciki Da kun bari na ce mishi babban kai yin saurayi bane. gane ko kaga yadda labarin je kawai shikenan wanki zaki ga mu magana ina farko na yake saurayi mu gama a gama wa duka ba ne kaga a wancan dole ya fito ma a kuje ina sha ba ka ne kyau kai dole ya fito ya fito kai nasu a haba ya za ta kama ya ci ya fito a talaka yawa ku shirya musu mara